Aboki, ina buƙatar taimako. Na me? Ina so na je na yi wa matan malam addu'a. Kan bala'i, matan malam za ka yi wa addu'a? Mana aboki na kar ka yi min mummunan fahimta, yanzu nan zan dawo, zan je in yi awa 5 ne kawai. Na gane. Idan ma ya tambaye ka ce na je gidansa zan yi wa matarsa addu'a. Ni ban gane wannan zuwa gidan malam ɗin ba. Hallar kai ne? Ni ne malam. To zauna. Ya kake? Lafiya. Ya gida? Lafiya lau malam, amma ni kuwa ina da tambaya. Abokina yana yawan zuwa gidanka wai ya ce zai wa matarka addu'a. Na rasa dalili. Matata? Malam. Hallaro, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Matata hekara ta bi da mutuwa kenan. Hallaro, ina tunanin gidanka ya tafi hauruwan cikin matarka. Matata fa kace kan bala'i. Yaro kenan. Tsaya abokina ƙawata, idan wannan ne zuwan ka ɗakin gulma TV na farko, ka je ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa alama.